Batagari, Wakina, Miki, Faroua, Exactiva, Toshi, Warakatu, Novel, Yokotamus, the Hankali. Say if any way in Susifofi, none of you have. The moon that you are doing me one to be up. And then even the issues of the day, some swallow with our car. In Kagola, we are some issues of one to Malaika, Yamia, and Jenever. Muluako, Tokakara, La Hua, Katu, given a novelty in the Kalatahami, Lukala. Ce wa kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin sifofinka kana daukan nauyin mutane wa taksibul ma'dum kana nemo babu ka bayar sallallahu alaihi wasallam dai mutum ya zo yana nema koda bashi annabi sallallahu alaihi wasallam yana nemo babu ya taimaka ma wanda bai da shi wa radda ala wazinin sabayaha annabi sallallahu alaihi wasallam yakin hawazin da aka tafi su ne yakin hunaini ne da nake gaya muku an karbi amnishin hannun shi wanganga safuwa na tuba da kuka ce suratul tauba na gaya muku wa yawma hunaini iz a'jabatkum kasuratukum falam tughni ankum shay'a a ran nan manzo Allah ya tara zunubi sun kai 12,000 su kuwa hawazin ba su fi 4,000 ba shi wani cikin musulmi ya ce yau ne insha Allah duk yakin da musulmi suka yi da arna arna su fi musulmi yawa ya ce amma yau dai ba wani abin da za a yi mana wani bamu da yawa wayan nan kullum kasu linkin ba linkin har su uku to wannan kalma da ya faɗi Allah bai so ba to shi ne Allah ya kyale su da karfinsu to wannan yaki ne suka gudu a gaban Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai alqur'ani yana cewa wa yawma hunayni iz a'jabatkum kasratukum lokacin da kuka ga kaman yanzu kun yi yawa Allah ya ce falam tughni ankum shay'a wa dakat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa azzaba allatheena kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin amma iktisar dai short magana abin da ya faru hawazi da suka samu labarin annabi ya kwashe maka shi suka ga kamar attack is best defense kafin su jira yazo bar su su ji ce sa su sun fito da shiri manzo Allah ya samu labarin shi ya ce shi ba bare tare su hanya to idan ka bar Makka za ka je garin Hawazin Taif kenan akwai wayan su manyan duwa su sakiya dusin da kare to da suka samu labarin fitowa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ko komandan su dan ga muku ga kisa ga cikin tarihi al tafsir komandan Allah ya fito da kowa da matan su da yara domin kar ya fita da su je kare su je ya gudu shi yasa da matanka da yaranka da dabbobinka da komai ka zaka fito to ko da ka gudu din mina zaka eh ka lura ko irin yadda yake nan ko ya yara kana da jin rakun ma da dabbo sai sa ba ta ya ki aka kwashi gani ba irin wannan ba da komai da komai su suka fito to da suka kai kan wayan nan duwa su sai suka dai suka saka bakin kyalle suka rufe dushi da shi suka zauna bisa bayan kyalle bisa musulmi suna zuwa ba su san gina suke ba su kuma suna kan duwa su kuma sun rufe jikinsu da bakin kyalle yasa musulmi da suka kiyo saki dusi shi ke da lokacin suka fara jin kimiyya ba da kimiyya na fitowa daga saman dusi zuwa ƙasa su kuma ba su ganin kowa ba zai tsora ba suna zuwa suna ganin kimiyya ba abin ya sai bane kimiyya ba abin ya sai bane kai in kai kokari hawa ya tushe ka ji mutum biyar shi da ayi ku kimiyya sai suka kiyo suka kwashi gudu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ga an kwaso gudu ana komowa sai ya san kamar ta bashi lokacin da shi ya fara zuwa ga da gudu sallallahu alaihi wasallam daga karshe ne Allah ya bashi nasara ya iya su aka kwashe kayan su duka baki daya to sai suka turo manyan mutane a zo a yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bakiya a bashi hakuri a roke shi yaran su da dabbo da aka kakkama da matan su da aka kama a sai bayi na yaki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tausayi ya sake musu to shi ne nan gaba ne ya ce wa radda ala hawazini eh ya mayar wa mutane hawazini sabaya ha mutane ƴaƴan su da aka kama wani yaki wa kanat 6,000 wa'annan bayi da aka kama su 6,000 ne amma duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake su fi sabilillah wa ata abbas eh sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba abbas min az-zahabi wa tarana ya ba abbas rafani shi jinnariya malam yutik hamlahu wanda abbas ya kasa daga wa saboda nauyin jinnariya
sa'annan kuma wa humila ilayhi 90 alfa dirhamin wa tarana an kawo wa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam dirhami 80 alfa dirhamin dirhami na zinariya 80. Malumar tarihi sun ce wannan ya zo ne daga cikin jijiyan mutanen bahari. Fawujat ala hasirin, an kasa a karkashin tabarmar annabi muhammad cikin masallaci. Sun makama sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kama ilaiha, ya tashi ya kwaso dukiyar faka samaha ya rika rarraba shi. Falam radda sa'ilan, bai mai da hannu ko wanda ya miko yana neman taimako ba. Hatta faraga minha, ai sai da ya raba su dukkan baki daya. Dirhami har na 10,000 na zinariya aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Bahrain. Manzo Allah ya tashi cikin masallaci yana rabawa duk wanda ya miko hannu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi. Bai daina rabawa ba, ya kare shi kuma kai shi kuma, ya kare shi start kuma, ya kare shi start kuma. Haka ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi har sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa kudin duka sun yi sun kare. Sa'an nan ya koma ya zauna. Wajen abuwar julun, wata rana wani mutum ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, fasa alahu, sai ya roƙi shi ya nemi wani abu a wurin manzon Allah. Fakala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba indi shay'un, bawan Allah ya hakuri, shay'un ainihin abin da ka tambayar nan ba shi yanzu haka ba shi, walakin ibta alayya, ka ce ka sai abin ba shi amma a wuyana. Faiza ja ala shay'un ka dainahu, idan wani abu ya zo mun biya. Wato mutumin ya zo ya ayyana abin da yake so. Ka lura ko kamar yanzu ya ce ina son riga ko alburda ko abu mai iri kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, abin da ka neman nan dai ka yanzu a gida babu, amma je wurin masu sayarwa, ka je ka sai bashi da sunana. Kana ji, in ka je ka karbi abin bashi, ka je ka yi su kayanka, in Allah ya yarda wani abu ya zo ni lafiya maka sallallahu alaihi wasallam. Fakala lahu Umaru, sai sayyidina Umar ya tashi sai ya ce, ma kallafaka Allahu ma la taqdiru alayhi, ya rasulullahi, Allah bai tilasta maka abin da baka da shi ba ai, abin da bashi bashi yaya kuma sai an ja ka duba shi a ba wani. Fakariha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam zalika, sai manzo Allah ya bata ran ya kalli sayyidina Umar abin da ya fada da annabi, kariha ya ki abin da ya fito bakin sayyidina Umar, bai so wannan kalmar ba. Fakala rajulun, sai wani mutum ya tashi, min al-ansari, daga cikin ansar, yace ya rasulullahi, yace ya rasulullahi, ya baki Allah daga ya sa fataha amma zai da ya sa damba amma zai da fataha zakata. Ka lura ko, yace ya rasulullahi, ya kai baki Allah, am fik ka bayar, wala takhsha min zil arsh iklala, kada ka ji tsoro daga Ubangijin ma'abucin al'arshi cewa zai karkata arzikinka duk abin da akwai bayan. Fatabassama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara murmushi. Wa urifa albishru fi wajhihi, sai aka ga farin ciki a cikin huskar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan kisa, mutumin da ya zo ya nemi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bashi abin da manzo Allah bai da shi, sai manzo Allah ya ce je wurin masu yawa ka sai bashi amma da sunana, in Allah ya yassare mini na biya. Sai sayyidina Umar ya tashi ce, ya rasulullahi, Allah bai ji da samuka abin da bashi ba, ya zo bashi ya hakura ya wuce. Sai annabi ya wuce ya bata rai da abin da sayyidina Umar ya faɗa. Shi wani mutum cikin ansar ya ce, ya rasulullahi, duk abin da kake bayarwa bayar, kada ka ji tsoron Allah zai kankanta arzikinka daga Ubangiji ba a wucin al'arshi. La takhsha min zil arshi iklala, da mutumin da ya faɗi haka sai annabi ya yi ta murmushi, ya yi ta dariya, hal aka ga farin ciki a huskansa sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sai ya ce, bi hadha umirtu, da irin wanne aka ba ka umarni, ko bayan bayan ko babu ma aka ba shi bayan sallallahu alaihi wasallam. Zakarahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi shi ne wanda yake zakarahu, ya ambaci wannan kisa. Wazukira an mu'awwizi ibn afra, an karbo ruwaya kuma daga mu'awwizi ibn afra'a, wanda mu'awwizi ibn afra'a ga yana daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka ce yakin Badar. Alal hakika, a cikin hadisin nan
ayar shi ce wadda abu ta je wurin manzon Allah ba shi kansa ba, saboda ya rasu tun hijira da shekara na biyu ba a ma fara karbo labaran ruwayoyi ba, balle a karbo ruwaya daga gare shi. Ai mun gane ko, sai sa cikin abin da ke da inganci Bintu Muawwizin ne, ƴar shi ne, ka lura ko, amma aka dai zo cikin manga littafi ba tare da an ambaci ƴar ba, amma shi ya rasu tun hijira da shekara na biyu a yakin Badar, yana daga cikin waɗanda sun ka yi shahada. Kun lura ko, to, kawai shi ne an karɓo labari cewa ya ce a taitun Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam biki nahin min rutabin yuridu tabaka, cewa na zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wani kwando ko kwano na dabinai, yana nufi da alkira, yana nufi da shi tabaka, shi ne abin da ake sa abinci a ci. Wa ujiri sukubin, wa ujiri zugubin, al-ujiri shi ne lada na az-zugubi, shi ne kokomba, original word da sunan kokomba shi ne larabci, shi ne zugubi. Mun lura ko, amma ana amfani da shi yuridu kisa'an, ana nufi da az-zugubi shi ne al-kisa'a wa kisa'iha, mun karanta suratul Baqara, wa kisa'iha wa fumiha wa adasiha wa basariha. Fa'atani mil'a kaffaihi huliyan wa zahaban, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanga abu da ni na kawo mishi don na ga abu dai da yake so ya amfani da shi, shi kuma da zai ba ni tukuncin abin da na kawo, sai ya ba ni huliyan kayan hado, wannan na nuna mace ce, kullu rako na zahaban da zinariya, manzo Allah da zai ba ta ya dibo ne daga tafin hannun shi haka ya cika mata, shi ne kyautan da ya ba ta na tukuncin abin da ta kawo mishi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka bayan na fani irin kyautan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba kuma mai kokon ba zai da zinariya, ga za ka gaba wanda ya baka kokon ba da za ka ba shi kayan ado na zinariya, kuma sai da ka nemi da tafin hannuka guda biyu ka cika, yanzu ko da wurin yan zinariyan nan ne in ka je kwashi kayan zinariya, in dai ka kwashi da tafin hannu biyu ka san miliyan dawa kenan na euro, ai ka san abin da za ka kwashi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwashi ya miƙa mata. Kana Anas, Imamu Anas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yudakhiru shay'an li gari, manzo Allah bai bari komai don gobe, in dai harkar kuɗi ne in an kawo wa Annabi Muhammad bai ajiyewa wai ko ajiye mini sabuwa, saboda in gobe mun tashi bukata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye kai sa komai ya zo bayarwa yake. Yaushe ne mun karanta cikin wayoyi wata rana an kawo mishi dukiya ya raba ya raba ya sauran dirhami guda shida ya dauke ba wata mace cikin matan shi ta ajiye, wannan manzo Allah ne kwanta ya kasa bacci, bacci ya kasa dauki daukan shi saboda akwai dirhami shida gidan shi, sai da ya fita ya je ya karbi wannan kuɗi ya je ya raba, sannan kuma ya samu ya kwana sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi Imamu Anas sai ce Annabi la yudakhiru shay'an li gari, wannan babban sunna kenan na Annabi Muhammad. Walhabar bijulihi, labarai da aka riga kawowa na yawan baiwa ko yawan kyautan Annabi Muhammad, wa karamihi da yawan karamcin da manzo Allah yake yi kasirun, bada ya ce abu ne masu yawa kwarai da gaske. Wa an Abi Hurairata, an karɓo ruwaya daga Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya ce atara rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa'aluhu, yana tambayan manzon Allah yana roƙon a bashi wala, fasta alafa lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nisfa waskin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbo rance, manzon Allah sallallahu fasta alafa lahu me ya kada na wurin ku fasta lafa lahu aini mana istakrada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam istaslafa lahu, sai ya karbo masa rance ya ba mutumin abin da yake bukata na nisfa waski, rabin whisky guda, abin da yake ce ma whisky wani kaya ne da suke wani kwatako ne da suke auna dabino da shi, kai mun gane ko, to wannan kwatako idan ya cika yana daukar sayi
C'est ça, Rabbi, il y a un peu de ça ici, Tinkin. Quand on a